can masoyiya da ke ne zan ƙara rayuwata. Na zarce ta ko'ina akan so na zarce wasu mata. Mun gani masu tsokaci komai na da lokaci. Ke ɗaya ce na ambaci mai tamkar mahaukaci. Kunne ya yi gobara na kudumce ita ɗaya ce nake jiyo muryarta. Zancen masu gaibu ne, wani ba kai ba babu ne, gona kai aro su ne, wasu na can a jingine, kai ne ɗaya madogara ta kasance ni'imata ta ko'ina daban gudunta. Mace ce mai tawakkali kan ki zan ba da jangali, kyakkyawa da hankali ba ta wasa da farrali. Na shaida ki zan kasance mijinki na kuma baki jannaje ki shige ta.